Jeffrey Edward Epstein wani shaiɗanin Bayahudan Amurka ne wanda ya shahara wurin safarar ƙananan yara, kawalcinsu da yi musu fyaɗe. Asalinsa malamin makaranta ne, inda bayan an kore shi daga koyarwa ya shiga harkar banki da hada-hadar kuɗi, daga baya ya kuɗance da samun ƙarfin iko ta hanyar hulɗa da manyan mutane masu ƙarfin faɗa a ji a duniya. Yana da gidaje na alfarma da kadarori da dama, ciki har da wani tsibiri na kansa a Caribbean, inda masu gabatar da ƙara suka ce yana amfani da shi wurin cin zarafin yara ƙanana ta hanyar lalata da su. Epstein ya yi mu'amala da manyan 'yan siyasa, attajiran duniya har ma da 'yan gidan sarauta. Sunayen mutane kamar Donald Trump da Bill Gates da Bill Clinton da Elon Musk na cikin takardu fiye da miliyan 3 da ma'aikatar shari'a Amurka ta fitar na bayanai game da binciken Epstein da alaƙarsa da jama'a. Waɗannan takardun sun kunshi abubuwan ban mamaki da ban tsoro da wasu daga cikin ta'asar da Epstein ya aikata da wasu attajiran duniya da dama. Tsibirin na Epstein, wanda a nan ake aikata da masha'a, ya saka kamarori a asirce waɗanda ke naɗa wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa, inda ta nan ne aka samo wasu hotuna da bidiyo na irin baɗalar da wasu manyan mutane ke aikatawa, inda ya rinka amfani da waɗannan bidiyoyi da bayanai wurin yaudara waɗanda yake da sirrinsu don biyan buƙatar kansa. A halin yanzu, miliyoyin bayanai na nan jirgi a intanet a shafin ma'aikatar shari'a ta Amurka na sunaye da hujjoji da saƙon imel na alaƙar da Epstein ya yi da mutane.